Idan muka duba dan wasa Lionel Messi, tarihi ya masa kyau gaskiya. Idan muka manta ba dai a jiya da kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina ta dauki kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila da ci 2-1. Idan muka duba wannan wasan, dan wasa Lionel Messi ne taimaka aka ce akalla kusan kwallaye guda biyu. Idan muka duba daga bangaren kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, wanda sun samu damamaki da yawa amma suka zubar da damar su, inda suka jo a dan wasa Anthony Gordon ta kungiyar kwallon kafa ta kasa ta Barcelona ya jefa kwallonsa guda daya a minti na 55, inda daga baya yan wasan kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila suka yi defending, wanda kana da dan wasa Saka ka bar shi abinci, wannan ba karamin kuskure bane ba. Kana da dan wasa Rashford ka zo ka aje shi abinci, wanda ba karamin kuskure bane. Idan ka duba gaba ɗaya dai coach din kasar Ingila shine ya tuce su, ya tuci kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila matuƙa sosai. Sun samu damar sun zira akalla bal guda ɗaya amma suka dawo gida, wanda dawo wasu gida ba karamar illa bane ba gaskiya. Da hakan dai kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina ta matsa kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, inda dan wasa Lionel Messi ya taimakawa dan wasa Fernandes ya jefa kwallonsa guda ɗaya a minti na 86. A ƙarin lokaci a akalla kusan minti bakwai aka ci wannan balabalan gaba ɗaya. A minti na 92 dan wasa Lionel Messi ya taimakawa dan wasa Lautaro Martinez domin ya jefa kwallonsa guda ɗaya, wanda da hakan ne dai kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina ta doki kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila da ci 2-1. Idan ka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, wanda a duniyar kwallon kafa babu abin da suka sani a duniya in ba bautar kwallon kafa ba. Idan muka duba su ne yaran tun suna kanana ake zuwa da su filin wasa, amma hakan ba su kankaro darajar su ba a jiya gaskiya, inda dai dan wasa Lionel Messi ya musu aika ya jefa musu aka jefa musu kwallaye guda biyu, wanda abun kunya ne a duniyar kwallon kafa. Abun kunya ne, abun Allah wadare ne ma da irin wannan abun da mai horarwa ya musu, wanda sun samu dama bai kamata a ce wannan damar ta kubce ba, wanda bai kamata a ce wannan damar da suka samu su gaza amfani da ita ba. A yanzu dai haka dai dan wasa Lionel Messi shine dan wasa wanda ya kowane dan wasa zira kwallaye a gasar kofin duniya, inda yake da kwallaye akalla guda 8 a yanzu haka. Ya taimaka an ci kwallaye guda 4, sai dan wasa Kylian Mbappe shi ma ya taimaka an ci kwallaye guda 3, sai dan wasa Olise shi kansa ya taimaka an ci akalla kwallaye guda 5. Wanda dan wasa Lionel Messi yake cewa ya soki duk wani mataki da mutane suke cewa a hukumar kwallon kafa ta duniya wato FIFA tana taimakawa wa kasar Argentina. Dan wasa Lionel Messi yake cewa a tarihin kwallon kafa su kadai ne waɗanda suka zo wannan mataki sau 5, sun jera a sau 3 a baya, sannan shi kansa dan wasa Lionel Messi ya jera sau 2. Idan ba ku manta ba a 2022 dan wasa Lionel Messi shine ya zo ya lashe gasar kofin duniya, gashi kuma yanzu haka ya zo a kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina bana ma ya zo ko ya kawo su final. Idan muka duba dai yanzu dan wasa Lamine Yamal shi ma ya zo final. Idan muka duba idan muka manta ba dai dan wasa Lionel Messi shine ya zo aka yi musu wani hoto a lokacin dan wasa Lamine Yamal yana karamin yaro, aka zo aka yi musu hoto wanda ina tunanin a 2002 ne. Idan muka duba za a ga wannan ba karamin wasa ne wanda za su fafa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina da kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain, wanda wannan wasan a nan za a tabbatar da cewa wane ne ba. Ga tauraron kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato dan wasa Lamine Yamal, ga kuma tsohon tauraron kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato dan wasa Lionel Messi, wanda dai a yanzu haka ne magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, wanda an riga da an gama da su, ba za su iya komai ba, ba su da wani zaɓi face su zaɓi kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain, wanda hakan ma kawai dai kan dole za su yi, amma dai ba haka suka so ba. A yanzu dai za a fafata tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain da kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina, wanda duk magoyin bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a ga wannan abun bai dame shi ba, kowane tim ya dauka daga ciki, wanda a ce Ingila ta dauka, wanda dan Barcelona ba zai so haka ba, amma dan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid duk wanda ya dauka dama ba haka ya so ba. Wanda idan ba ku manta ba, magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid sun yi akalla kusan guda 7, sun yi Croatia, sun yi Ingila, sun yi Belgium, sun yi Portugal, sannan kuma suka zo suka yi a kungiyar kwallon kafa ta kasar Switzerland, wanda sun yi Brazil ma, wanda za a ga duk abin da suke yi kame da suka zo kai Faransa da kungiyar kwallon kafa ta Spain ta zo ta doke su, wanda za a ga tabbatar da cewa kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain suna yin abin da ya kamata, wanda suna da tsakiya, sun fi kowa tsakiya a duniyar kwallon kafa. A yanzu dai ranar Lahadi za a fafata tsakanin kungiyar kwallon kafa
ta Argentina da kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain a final. Sannan ranar Lahadi a ranar Asabar za a fafata tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, wanda magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za su je su kalli wannan wasan. Za mu ga wace kungiya za su goya wa baya, Real a Faransa ko kuma Ingila, wanda idan muka duba duka kungiyoyin suna da kyau matuƙa sosai, amma ba su yi amfani da damar su ba, musamman kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, wanda abin da suka yi za ka yi Allah wadare da su da irin abubuwan da suka yi marasa kyau a wannan wasan, wanda mai horarwa shine ya ci su a wannan wasan, kowa ya sani, wanda kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina ta matsawa kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila ta roke su da ci 2-1. To a yanzu ne haka muna taya kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina murna da zuwa wato final. Sannan kuma sai ranar Lahadi za mu jira mu gani mu ga abin da zai iya faruwa. Muna fatan dai Allah ya kai mu lafiya, muna fatan Allah ya ba mu rabo sa'a a wannan wasan. Sannan tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, muna yi wa kowane ne fatan nasara daga cikin su. Yanzu dai yan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za su je su kalli wasan tsakanin Faransa da Ingila. Sannan magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona su ma za su je su kalli wasa tsakanin Spain da Argentina, wanda kowanne ne daga ciki ya ci to da sauki. Amma haka dai gaskiya muna yi kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain fatan nasara gaskiya a wannan wasan. Sannan game da kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa da Ingila, muna yi kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila fatan nasara a wannan wasan matuƙa sosai, muna godiya. Sannan shi kansa dan wasa Lionel Messi za mu yaba masa da irin kokari da yake yi matuƙa sosai, yana da akalla kusan kwallaye 20 a gasar kofin duniya da ake buga, gaskiya muna taya shi muna matuƙa sosai.